Biki na manyan mata babatun a tamfa sai lashi. Hafsar auta amarya balabalanta yau ya zama ango. Jamila manyan mata Hafsa gunki yau ta zama kanwa. Ku da muke sirri namijin ku a lahirar ku to za ku ci riba. Komi nufin Allah tun muna kankana mukan samu bayani. Aure akwai balala darajarsa tana cikin alkur'ani. Balanta kalam angon Hafsat me zai hana in yi bayani. Na daga murya domin murna a ko'ina don ajiyo ne. Rana kuke ta jira yau ta zo ina jiran tawa gare ni. Ranar da zan angwance da farin ciki da mai so a gare ni. Jamila Hafsat balanta gunku yau ya zama sani. Da za ku takan aljannar ku tana kasan sa ku ji ni. Ku damke sirrin ku zaman aure sai haƙuri kun ji bayani. Ya kunci ribar ba wanda ake kira da shi zulwa jihai. Hafsar balanta rana ta bikin ku ne rawa har na taka. Gode. Rana mudin aiki don ko ta gobe ma sai ta faɗi. Taron masoya mata da maza nake gani na ta nishaɗi. Allah ya sa albarka a cikin bikin ku kowa ke ta faɗi. Baban Rumaisa abban Husna balanta sunan zana faɗi. Kalan majigon Hafsat da Jamila Rabbana yau yayi naɗi. Mr. DJ bar sanya yau bikin mu kai ne ba na kiɗi. Shigar su te tsabtsab Hafsa balantana ga sun kyawo a hadi. Bikin farar kaza ba a fitar su ungulo dan babu hadi. Fura da kindirmo ita na shawarin bikin har na yi daɗi. Bikin mu ne DS dole na zana baituka na in ta faɗi. Ilahu sarki ya taya mu riko dan saurayi ya bin sanar roƙa. Hafsa taka kin ji taka kin ji taka kin ji taka dawi su. Na ga mata in na doka ganga wasu garga wasu na ta yanga a bugen takun ki kwashi zoga kin fi su. Wasu ne ke ce ku ce azance muka ce yau rabu ya amince auren da na ku an yi kunte kun bar su. Ku buɗe taron mu gani ga kiɗa na amarya. Amar su ni dai na gani tana ta buɗe shirya. Taron bikin kai da gani shi za ka san ba ƙarya. Amar su fannin tarbiyya ilimi kikan zamta daya. Amar su fannin ɗaurin ɗan kwala an faɗi ba ƙarya. Kama kike yi da sha'itu balantana ga inkin juya. Akwai kulawa ga sha'itu balantana sani ba ƙarya. Murnar aure na gayayye da iyaye da abokai da kawaye hada kanne da saman da ƙasan da tudu da kwari da arewa da yamma kudu da gabas mata da maza duka na murnar aure. Murnar aure abokan ango na murna. Ali Shehi yana murna. Shehu Talaka yana murnar aure. Auda Auta na murna. Sadiq Emi yana murnar aure. Babban Lasi na murna. Ga Mutafa ma na murnar aure. Yabu Shoma na murna. Mustafa na Baruku yana murnar aure. Ali Shehi yana murna. Labaran Laba murnar aure. Sanusi yana murna. Akarami ma na murnar aure. Tiya Baba murna. Abdul Isko na murnar aure. Musa Utai Dalki Allah Jibogo yana murnar aure. Mustapha dan ayi Dalki Munfuram na murnar aure. Yakubu yana murna. Sahabi Burros na murnar aure. Megirus na murna. Dan Zumba yana murnar aure. Lela Baba yana murna. Haruna Dogaro na murnar aure. Abdullahi yana murna. Dini shi ma na murnar aure. Yusuf Tashar Hassan na murna. Ahmad Gatakawa na murna. Kamil Baba yana murnar aure. Iman Annasarawa na murna. Kebisho na murnar aure. Nazi na murna. Kamil Damawa murnar aure. Nasiru ya hayya murna. Faro Santa murnar aure. Dan Marke na murna. Omo Ame Dora murna. Raliman na Bici. Aminu Gayuma na murnar aure. Anas Kutumbola murna. Kamil Yalo murnar aure. Kawayin amarya na murna. Ummita tana murna. Nafisa kusa da tana murnar aure. Talatu tana murna. Maman Ilham ma na murnar aure. Fauziya tana murna. Ladidi